halakatu fauka zaria wa qultu wadittu law anni biha qad qiltu kabiruhum habibuna yahuza qad faza man kana lahu tilmiza qad faza man kana lahu ce ahlu zaria misal ahli kano ahlu zaria ce humu bi da'iratul fudalati kanu mutanen zaria ne musu lamana kamar yadda ne lamana ga mutanen kano tunda su zaria suna cikin da'irar manyan waliyai ne humu fi da'iratul fudalati kano ina ce kana wajen buga wannan baitukan guda uku sai suka cire ɗayan na uku sai suka cire tun da an ce zaria ma musu sun cire ne baituka uku ne ya zai da kishi ne na abokan wasa zariya zage zagin bandus kishi ne irin na abokan wasa ya zaka cire zariya misali alkanu bi da'iratul fudalati kanu ai da shebara da zalani faɗi wannan kalman yace mice mene kad fa zaman kana lahu tilmiza an shi atiku da kanshi da dalanu ana jina da shehu muhammadu sani kafanga da shehu usman mai hula da dalanu da shehu mana dan almajiri da shehu muhammadu gibrima da dalanu moto guda suka zo to nan gidan shehu malai huza da dalanu yana zaune a wannan zauren nan mai shayan nan zauren nan mai da'iran nan zauren nan ana ake sanin hakuri matattaran ilimai yana zaune ana ba da karatu sai ga zuwa sun zo da rubushin muhammadu gibiri ma fara zalama na dagiri muhammadu gibiri ma zulma arifi wajen tuhu wata kulla harifi a takaice sai ga sun zo da shi a tiku san kare zalama da shi tijjani na yan mota da shi sani kafanga da shi dan almajiri rigirigi suka zo zori aka sallama shehu suka gaisa suka ce mun ji lamanan da shehu ya ma almajiranka ne yace duk wanda ya zama muridinka ya zama almajirinka ya karatu a gabanka duk wanda ya karatu a gabanka duk wanda ya yi karatu a gabanka yace kad faza ya rabota ya samu alhairan duniya lahira gaba daya daga ce shi sa muka zo gaba ka mi karatu suka sa littafin ahalari ita aka sa ahalarin nan babu daharati ita aka sa a kammala suka ce to kashe da muna daga cikin almajiranka kaji mazajen da kenan ba adawa ba hasada ba kishi ba habaici ba zage-zage amma yanzu kaji mutum yan ɗari amma ya muye musa gaji kai muridinka ba daga jojen wannan shehin ba kuma kai shan ɗariƙa na fashe wani ɗariƙa duk mukaddamai ne man kai ya jojen shi kai zo wajen ka yi zo me zai samu aka ɗauki wani sharɗi daban wanda an ce ne kada a je wajen ɗan wani ɗariƙa shi ma ɗin an ce da ka aje da niyan neman madadi mai madadi da niyan ka ji shi ma baka ɗariƙa kana tijjaniya ta shi ka wanda ko za ka je ka je amma kada ka ce ya baka ɗariƙan shi na taƙaice na ga kina sun zama almajiran shi malam huza da jalanhu